A wannan bidiyon zan nuna mana ya ake buɗe YouTube channel har ya kai ga zuwa ka fara samun kuɗi a YouTube channel ɗinka. Zan mana bayanin shi dalla-dalla. To abu na farko shi YouTube channel ba wai buɗe shi ne aikin ba, a'a kalar bidiyoyin da za ka ringa ɗora, domin ana buƙatar ne ka rinƙa sa bidiyoyi na kanka ba wa'inda kake saukewa daga wasu platform ba da sauransu. Yawwa ana so ya zamana bidiyon da kake ɗorawa kake editing ɗinsu da sauransu domin gudun copyright, domin in ka ɗora bidiyon da ke da copyright ba zai yi monetizing ba. Yawwa ko kuma in ka je demand ɗin monetization YouTube ba zai karɓe ka ba. Kenan ya za ka buɗa kuma ya za ka guji wa'innan? Ta yanda za ka guje su shine ya zamana kai kan kanka kana da kalar bidiyoyin da kake ƙirƙira wa'inda za ka rinƙa ɗora, za ka ja hankalin mabiyanka suna zuwa suna kallon bidiyonka akai-akai. To ya za ka buɗe YouTube channel da sauran bayanai? Kada in cika ku da dogon surutu mu shiga cikin bidiyon haka nan. Kar ku manta da yi mana sharing. Yawwa wannan su ne ƙa'idojin da za ka cika na YouTube channel kafin YouTube ta fara biyan ka. Kenan wa'innan su ake buƙatar ka cika, ba wai duka ukun kamar yadda kuke ganin su nan ba, a'a guda biyu ma sun wadatar. Alal misali a ce ka cika followers 1000 da dubun bidiyo kamar yadda kuke gani, su kuma 4000, ko kuma in akwai followers ɗin 1000 ya zamana na ƙasan nan irin 'yan guntayen bidiyon nan da kake sa na minti ɗaya ya zamana su kuma sun samu masu kallo wajen 10,000,000. Kenan wa'innan ka ga ai da yawa ne wannan na ƙasa, amma wannan biyun dai in ka same su ya wadatar. Kenan dole ne ya zamana in ka buɗe YouTube kana jan hankalin mabiyanka suna zuwa suna kallon bidiyoyinka har ya kai ga zuwa ka cika wa'innan ƙa'idoji sannan ka fara samun kuɗi daga kamfanin YouTube. Wannan shi ne, mu shiga cikin bidiyon. Yadda za ka buɗe YouTube channel, ka shiga YouTube ɗinka kamar haka, za ka jira ya buɗe. To kafin ka shiga dai ka tabbatar kana da Gmail a bisa ga wayan naka, kenan sai ka shiga cikin shi kamar haka, ka taɓa nan saman nan zai kawo ka nan, ka ga nawa ba wani channel a bisan shi. Kenan in zan ƙirƙira yanzu ni ne zan ƙirƙira abuna da kaina, sai ka taɓa bisa ga hoton nan. Alal misali sai ka je ka ɗauko hoton da kake so a galerin ka. Ni alal misali wurin sa wannan hoto da yake kawai so nake in nuna muku. Kenan wannan shine zai kasance hoton profile ɗina. Sai nan suna, kenan kana so sunan ya kasance haka ko kuma a'a kana so ka sauya sunan. Kenan ni nawa yana bisa ga Yahuza Muhammad, kenan na so zan iya barin shi in taɓa registering. Yawwa daga nan sai ka taɓa wannan cikin bulan na create channel, ga yana yana ga research. To yanzu kamar yadda kuke gani channel ɗinmu ta ƙirƙiru. Yanzu ina so zan iya saka bidiyo, amma a yanda da yake a farko kun ga ba wannan, wanda yanzu ina taɓa create wannan zai bani dama in je in ɗauko bidiyon da nake so in zo in posta. Yawwa to yanzu yanda za ka yi bayan ka buɗe YouTube channel ɗin, sai ka shiga me yake da suna Play Store ɗinka, sai ka rubuta YouTube Studio. Ga nan kamar yadda kake gani zai bayyana, sai ka sabko shi. Ni da yake deja na sabko shi, kenan ni dan in nuna muku ne kawai na shigo neman shi. Bari in buɗa shi daga nan, zan taɓa nan saman nan sai in je in ɗauko content ɗin da yake sama wancan kenan, ga nan. Yawwa kenan kun ga ba abun da na posta a ciki. To na zo nan ne domin in nuna muku ta yanda za ka gane ta ka cancanci YouTube su fara biyan ka. Kun ga nan ba wani abun da na saka, ba wani views, ba wani follow a ciki. To wannan alama shine wajen biyan kuɗi kenan, alamun in channel ɗinka ta cancanta. Kun ga wani kile nan a saman na wanda haka nan na nufin mun fara buɗe wannan kile ba. Yawwa sannan sai ka sabko ka zo ƙasa. To ga su nan wa'innan ƙa'idodin su ne ake so ka cika. To kenan ya ne cikon nasu zai kasance? Kamar yadda kuke gani wannan na saman nan ana nufin sai ka samu followers wato abone mutum 1000. Sai wannan da visionage, wannan shi kuma lokaci ne na kenan in ka yi bidiyo ka yana so mabiyanka su rinka tafiya suna dibin bidiyo kanka. Yawwa kenan guda biyu ne ake so, ba sai ka cika wa'innan guda ukun duka ba, saboda wannan na ƙasan kun ga validate irin bidiyo kanan da ake yi na short ɗin nan na minti ɗaya. Kun ga wannan sai ya samu views miliyan 10 views miliyan 10.
ka tabbatar ka samu mutum 1000 da wannan visionage ɗin nan. To daga nan za ka zo nan ƙasan nan za a nuna maka wani alaman cewa ya cancanta, sai ka taɓa shi. To yanzu nan suka ce reserve en notification, kenan in ka taɓa shi za ka je ne ka sa email ɗinka da bari in nuna muku. Na danna envoy and demand. To kamar yadda kake gani in ka danna shi kamar haka, kenan lokacin da channel ɗinka ta cancanta su da kansu za su tura maka shi a email, za su nuna maka me sa. To wannan shine shawarar da zan baku a nan, ita ce ya kamata a ce kuna girmama ƙa'idodin YouTube. Kenan in ko kuna saba ma ƙa'idodin su to ba za su baku monetization ba. Kenan ko da channel ɗinku ya cancanta ko kun je nema za ku isko sun hana. Daga zaran da lokacin wannan shine kawai shawarar da zan baku. To wannan shine a takaice, sai kuma in mun haɗe cikin wani bidiyo. Na in kana so za ka iya ka je ka dibo email ɗinka wanda kake so a rinka tura maka sakon akai, wanda ka buɗa da shi. Kenan za ka dibe shi lokacin da duk ya cancanta biske gare shi za su tura maka da message, za su ce maka channel ɗinka ta cancanta, za ka iya ka je kai da madadin monetization. Ta wannan shine